Shugabannin jam'iyya na lokal gama, iyayenmu mata, 'yan jam'iyya, 'yan takara, sauran 'yan jam'iyya maza da mata, assalamu alaikum. Da farko abin da nake so ku taimaka min, amma maza kawai nake so su taimaka min. Siyo mata tafi yadda na ga mata a wannan jam'iyya sun zo gaba ɗan wallahi sun burge ni. Kun san tsohon ɗan lebo, tsohon ɗan PRP yana alfahari da mata. Domin Malam Aminu Kano shi ne ta yaƙi, da mata ba sa jefa ƙuri'a. Ya yi ta yaƙi sai da aka ba mata dama su rika jefa ƙuri'a. Abin da yake faɗa cewa kowace mace guda ɗaya za ta iya baka ƙuri'a 20 ita kaɗai, saboda za ta sa mijinta, za ta sa 'ya'yanta, za ta sa ƙawayenta, za ta sa kuma wani mai ƙaunar mijinta zai sa masu ƙuri'a. To dama makasudin shi wannan an kira na Abuja ranar Juma'a 16 ga wata na wannan Disamba, wato watan tara shekara 2022. Na je hedkwatar jam'iyya sun gaya mun cewa tun da Allah ya sa shi wanda yake shugabancin wannan jam'iyya a da, yanzu Allah ya ɗaukake shi an ba shi takarar mataimakin gwamna. Ɗan takarar gwamna ɗin kowa ya sani shi ne Abu Ibrahim Sharaɗa. Da haka za mu baka jam'iyya domin kai kuma ka tafiya da jam'iyya, domin kowa ya samu damar aiwatar da haka jam'iyya kuma yadda ya kamata. Ɗan takara ya je takara, kuma shugabanci zauna da shugabannin jam'iyya a ci gaba da shugabanci tare da haɗin kan kowa da kowa. Ana so mu gaya muku cewa mu kowa namu, kowa namu, kowa namu. Kamar yadda na gaya muku, abin da ya sa na ce na so gani da rubu domin gaya musu su kwarwata wa duniya cewa uwar jam'iyya ta ƙasa ta wani jam'iyyar ADP mai albarka ta kira ni, ta ba ni shugabancin jam'iyya, ta ce ba ma zan bar ofishin ba sai an yi national expo meeting, an kira kowa da kowa ya tabbatar, sannan kuma a an ƙarfi. Don haka shi ne makasudin a wannan kiran wannan taro, kamar yadda aka gaya muku. Bismillahirrahmanirrahim. Masu girma shugabannin jam'iyyar ADP na jihar Kano, iyayen jam'iyya, 'yan jam'iyya maza da mata, 'yan jaridu, jami'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na kira wannan taro na 'yan jaridu don na bayyana wa duniya cewa ranar Juma'a 16 ga watan tara shekara ta 2022, jam'iyyar Action Democratic Party ADP ta ƙasa ta tabbatar min da shugabancin riko na jam'iyyar a jihar Kano, kuma har an rantsar da ni. Wannan ya faru ne saboda wani rawar shugaban Ibrahim Sharaɗa yanzu shi ne ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADP a jihar
Kano, shi kuma tsohon shugaban jami'ar ADP da jihar Kano Honorable Rabi'u Bako shi ne mataimakin ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Ita wannan jam'iyya tamu jam'iyya ce mai son zaman lafiya wadda za ta tabbatar da ingantacciyar siyasar demokuraɗiyya ta gaskiya wadda ba ruwanta da siyasar kabilanci bangaranci ko addini. Jam'iyya ce mai rajin haɗa kan 'yan haɗin kan 'yan Najeriya don samun ingantaccen zaman lafiya, kyakkyawan tsaro da ci gaban ƙasa. Shi ya sa ake shigowa cikin afuwajen tun daga ran da sha'aban ya shigo jam'iyyar nan ake shigowa afuwajen kwanan nan gai da ake shigowa yanzu Allah zai tuna da lokacin PIP aka rika shigowa afuwajen haka CPC aka rika shigowa afuwajen aka zanda muka ɗauko GPR aka rika shigowa afuwajen so alamu ne na cewa mutanen da suke wannan mutane ne masu iri daya zuciya ta alheri. Don haka nake kira ga dukkan 'yan jam'iyyar da ba da haɗin kai, domin idan ba a samu haɗin kan 'yan jam'iyya ba jam'iyya ba za ta motsa ba sai ta tsaya wuri da ta so da haka nake kira ga dukkan 'yan jam'iyya da su ba da haɗin kai don yin aiki tukuru don cimma nasara a dukkan zaɓuɓɓukan da muka shiga. Kuma ina kira ga dukkan 'yan jam'iyya da suke shigowa yanzu da su rijista ba a mazaɓinsu ba da ɓata lokaci ba da su je su rijista kuma su mallaki katin jam'iyya daga yau nan in wani bai da rijista da je mazaɓa su rijista kuma mun zo da katin jam'iyya kuma in Allah da kuma sati na gaba za mu koma za mu kafa wani gwangwani mu shiga kai abu da dan mu muna siyasa da gaske muke yi kuma kowa yana so ya ga bajansa cewa wannan ga shi da ni dan jam'iyya ne. Da ƙarshe ina mika godiya ta ga iyayen wannan jam'iyya bisa jajircewa da gudunmawa da suke bawa wannan jam'iyya. Na ce iyayen jam'iyyar nan dama a cikin bayani na ina faɗe su kowa ya sani. Allah ya bawa ƙasar mu Najeriya zaman lafiya da kyakkyawan tsaro baki ɗaya, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. ADP